ai ba ido ka gani ba zuciya gaskiya sai ce tun kana son zuwa ce ce to ina direba na ce gani kaga wannan kalma ta aro ta direba sai ce taho sai ya taho ya ce ga na Abu Sha'iri nan sa shi gidan gaba na mota a karama shi sannan kuma a tayi da shi Kano sannan kuma inda ka zo ka sai abinci ka sai mai in yana da wata lalura a ji sai yayi ka koma kamar sai cikin mota a tayi da shi Kano har gidan Alhassan dan ta ya zo ga abin da aka ya ɗebe ke kuma ka dawo min da shi yace an gama ranka ya dade hakika to aka tashi aka wa mota lodi aka gama lodi aka ce to na Abu bismillah na Abu ya kama mota kuma ya zama ne da sanda ta yi da hula ta ja da riga ta babu ko ciki don riga kai babu ciki da baya aka same ta ci gaba ne sai dai a yi zaure ko kuma a yi riga ɗaya to yana saye da riga ta to da sanda ta yi bari ba da ita an ka ta yi aka kama hanya ana ta yi a sannu aka kai mayanci aka tsaya aka huta aka kwana aka tashi aka ta yi gidan mutum ɗaya aka tsaya aka huta aka ta yi da yi aka tsaya ba a daɗe ba aka yi sallah aka ci abinci aka ta yi gidan mutum ɗaya aka kwana sai aka shiga kwana na uku aka wuce Kano da aka isa Kano aka zo gidan Alhassan ɗan ta Kohon Muzugal Kohon Muzugal akwai wani hili wanda an ka keɓe na aka sauke kaya a raba ga ƙananan motoci su ko su ta su kai hilin jirgin ƙasa railway tashar jirgi to da aka zo ana soke kaya sai shi makaho ya hito kuma gehe guda ya zaune yana sauraron kanawa yana sauraron sautin abin da suka dai to akwai wani bakano gundun bolin kato wanda shi komi na wayan buhun gyada na tsaba doka ta yake shi dai a zakai amma sai yayi kirari in yayi yunkura mai mako ya ce bismillahi subhanallah sai ya ce Kano ta dabu tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an hika yunkura sai dariya ya wasa Kano su kasan kanawa to shikenan shi na buya saurare ko na saurare na Abu Sha'iri da an ka kare sauka da sai ce da Allah kire mai mutumin can wannan mai kirarin ya ce mallan naji kana kirari ya ce ni kace yace cewa ne Kano ta dabu tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an fika yace to ina da magana nan don ni da Sakkwato nake ta Bello mai da kasari zuma kuma na zo nan Kano ina zaton na zo da abin da ba hini shi ba kuma gashi kai kirari to in ku an hini shi to na tabbatar da kirarin ka gaskiya na yace mi ka zo da shi ba amma sai an gwada yace ni sha'iri nake ina son ku a gwada ni tunda na to ina tumbin giwa a gwada min karami nake yaro nake a gwada min akwai ragaba na to sai yadda don kirari na sai in saki Alhassan ta yana zaune da ya shara da farin yadi yana zaune kasa bai da girman kai Alhassan ta bai da girman kai ko kadan baka ko gane shi an mai kuɗi sai ya ji ana rigima can ya ce me suke wa rigima mutane can sai an ka ce ai ba Sakkwace na aka dariya an wa Kano kirari ya ce shi bai yadda ba yana da jawabi ya ce a kira min shi sai aka ce Alhassan dan tana kira ce to alhamdulillah Alhassan ya ba shi hannu sun gaisa ya ji daɗi ya taba shi mallan kai na Alhassan dan ta ce Allahu akbar yau na taba Alhassan ya ji daɗi Alhassan ya ce to ba Sakkwace mi atta da kai ya ce ni na ta waɗanda da bike ido Kano amma sai ni ji wancan na kirari yana cewa Kano ta dabu tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an fika ni ko sai ni ga kamar da ni yake tunda ni taho yace wai ko da me ne zo ni ko ina ganin nazo da hikimata kamar ba hini ba amma tunda nazo wajen jalla babba Hausa ko da me ka zo an hika to a gwada mi an hini illa iyaka shi yace mi ka zo da shi ba Allah sai ce hikima ta harshe ni sha'iri nake yace to ainihin muna da sarkin sha'irai na sarkin Kano Abdullahi Bayero kaji fa Abdullahi Bayero uban Ado Abdullahi Bayero mai rasuwa aka ce to a kira shi Alhassan ya aika sai mutum ya zo bisa laulawa sannan ba kowa da laulawa ba ya to bisa ga laulawa sai aje ta ya tsuguna ga da Alhassan da kace wanda bai kosa da hakan da keke basikur lalle kam keke basikur kenan to shikenan sai Alhassan dan ta ce mishi sarkin sha'iri ce Allah ya taimake ka yace ga wani ba Sakkwace ya taho sha'iri na cikakke an wa Kano mu ta dabu kirari ya ce shi bai yadda batun bengiwa ce ko da mi ka zo an fika sai in an jaraba an yi shi sannan ya saki bai ja ba yace a tuna kai da ai mai sauki ne badalla ina yake an ce gashi nan yace malam wace hikima gare ka yace ni sha'iri nake sai yace to in sha'iri kake abin da ka so ka bani awa guda in ta in tsara tambayoyi na yanzu in yi masu da kafiya ka bani ansa da kafiya illa iyaka shikenan sai to ta ka shirya sha'irin ga ya koma ya samu daki da alƙalami da biro sai ya rubuta tambayoyi masu wuyar gaske masu hikima guda 20 na Hausa bayan awa guda sai ya dace Alhassan dan ta ya shirya
da ya ce ya shirya ake aka ce to ina sha'irin bodin ya ce gani sai aka shirya wasu yan duron guda biyu wannan duron aka yi mai farin henti wannan aka yi mai jan henti aka cika su da yashi don kasu tangada aka yi yan matakai da za ka tattakala ka hau bisa gare su don jama'a su gani don an taru hawa da maka kowa na kallo sai aka ce ina sha'irin mai martaba ce gani aka ce da bismillah sai ya hau duron kwari aka ce ina sha'irin sakkwato ce gani aka ce hau jan duron mai bayani ya ce kun san abin da muka sa ku bisa mabambantan duron ka ce a'a ya ce saboda jama'a su gane ga mai tambaya ga wanda za a tambaya wanda zai tambaya bai cikin hatsari shi ne ya hau hori wanda za a tambaya shi a cikin dangerous shi ne sai hauja saboda haka yanzu abin da muka so shi Bakano sarkin sha'irai zai yi ma tambayoyi guda 20 sannan kowace tambaya tana karewa da ye to kai ko ka bashi ansa kuma ansa ka ta kare da ye ya ce yanzu aka ce ba kai ka ce shiro bai ce babu da yanzu za a iya ce ya ce to bismillah an ka ce to hauduron ya ce to kun san ban gani ku azani aka tallabe na Abu Sha'iri aka asa bisa duron yayi tsaye hular shi ja ta miƙe sama ya riƙe tasbih ne ya riƙe sanda ta ga Bakano ya karkace hula ta shi ko cikin kaftani ya yi tsaye da gashin baki irin yan birni shi ya ce to baba sharaɗi idan ni ma tambaya ta farko ka kasa ba da ansar ta to duk sauran tambayoyi 19 ban ma ya ma ka haɗi kenan na Abu Sha'iri ce na ji sharaɗi na ɗaya ya ce sannan in ni ma tambaya ta ɗaya ta biyu ta uku har 19 ka yi daidai ka huwa da ta 20 duka aikin banza kakka ce ka ci 19 duk sauran sun roshe ya ce na ji sharaɗi na biyu ya ce sannan in ni tambaye ka kan maimaita abin da na faɗi to kuma ka faɗi saboda duk tambayar da ni ma ba ka maimaita abin da na faɗi saboda haka sharaɗi ne uku kenan sannan in baka kare da kafiyayye ba to kuma ka faɗi dole ka kare da wadda ni kare da ni ba na Abu ya ce suke na sharuɗan ka ce to bismillah sai wuri ya tsit shi ɗaya ka saurare Bakano sai ya karkace kai ya gyara murya sai ya ce na fara da sunan Allah sarki mai rahama ka kiyaye ya tsaya sai aka ce na Abu Sha'iri daga Sokoto bismillah na Abu sai ce ni ma na sa sunan Allah mai ni mai kai mai kiwaye kage ya bada ansa daidai ku daidai sai aka ce to an rubuta Kano ɗaya Sokoto ɗaya saura 19 sai Bakano ya sake tambaya na tambaye mai amsa mani bambancin malam da iyaye sai na Abu Sha'iri ya ce mallamai matsayinsu daban na ba su aka yi daraja ta uwaye daidai kage ba da ansa daidai 2 da 2 kenan an samu 2 Kano an samu 2 Sokoto sai ya sake tambaya Misa zare na fi garinku 'yan mata da yawan gwauraye. Sai na Abu ya ce, sakin arme ke sa gwauraye to min hiso rikon mataye. Gaskiya. Ka gaba da asa daidai. Sosai. Sai ya sake tambaya. Ya ce to tsaya. Me sanya tantabarin ne suka yi kama da ɗiyan hasbaye. Sai na Abu ya ce, tun asali zuri'ar su gudana ba su kama da ɗiyan kurcaye. Kage ba da asa daidai. Sai ya sake tambaya. Duba zai zuwa dai. Kogin Kwara da kogin Benue wai ruwa da yawan kiwaye. Kaji kuma. Sai na wuce. Ba ni sanin haka don gaibi na shi kuma kihi na ruwa ɓoye. Kage ba da asa daidai. Ta zo daidai. Sai ce. Na tambaye mai an sami ni me ke kwanci naɗin buzaye. Sai na wuce abin da ka kwanci naɗin buzaye shi ke sanya gudun bebaye. Ma'ana wahala kenan. Wahala. Ita ka kwanci na buzu naɗi ita ke sa bebe gudu. Ya sheka da gudu. Dole. Wannan Bakano yana mamaki yana kallon tsohon ga. Shi ya ga ya tambayo. Shi sai da shirya to. Shi ko kai sai aka kuma an samu dokoki da ka'idoji an gindaya. Sai ci gaba da tambaya. Sai ci to in tambaye shi. Me ke sa teloli cuta su cire kyallen ka su boye? Sai ce ganin kyashi ke sa su yi cuta su cire kyallen ka su boye. Sai ce daga Kano in kai arewa gari nawa ne kafin rimaye kuma kaji tambaya mai wahala wai daga Kano in kai arewa kana tahiya gari nawa za ka wucewa kafin kai rimaye tunda rimaye arewa da Kano ne kuma hanyar Katsina ne
kuma shi bai taba zuwa ba ka san abin da yace sai ce ni kan bako ne a Kano ko a Sokoto dai in kai arewa babu gari kusa zai dundaye kage ba saboda bai san abin da can nisan ba amma nan da ya sani Sokoto to dundaye in kai arewa ita kusa kage ya riga ya bada ansa ta daidai sai ce misa indiya na fi kasan nan dazuka da yawan giwaye sai ce in ka duba mu a kasan nan to min hisa yawan zomaye daidai yana mamaki shi duk ba da asa sai ya bude baki yana mamakin mutumin nan don son yake ya sa shi raga ya bashe shi amma ya kasa ana ta tambayoyi har aka zo aka yi tambaya ta karshe ta 20 ba sakwace ba da ansa sai ba Kano yayi tsaye sai malam na Abu Sha'iri yace ba Kano yace na'am yace ka kare tambayoyin ka yace ai da ma 20 ne yace to ka kare duka yace yace to bari in yi ma tambaya guda ni ko ka bani ansa sai ta tambaye ni mana shi ko sai na Abu ya dube shi yace yaro in ka kare zan tambaye ka tun kahin jama'a su ciyaye sai baka ce menene tsiyayewa tsiyayewa ba Hausa bane wannan kalmar ba Hausa bace ya za ka tambaye ni tsiyayewa alhali ba Hausa bane shi tana bace ko ni kwantar da hankalinka in mutane suka wace da guda suka tahiye su ai kaga sun tsiyaye sun tahiye su sai aka ce to Sokoto ita a Hausa rumbun kalmomi ka gane dan muka samu wannan matsayi saboda Kanawa suna respected din Sokoto game da Hausa to kaga na Abu Sha'iri shi ya samu galamba lamba ko ta kai lamba kuma ta kai lamba amma an maimaita irin wannan tsakanin Isu Kantu Kano da wani wanda yake ina gani akwai professor da suka yi magana kansu so kaga ina gani kiri bayar sa alaka waɗannan ko su dubo wacce hikima ko waɗanda su dubo waɗannan to amma da an yi abu mai kama da wanda Isu Kantu da wani ko da shi ma ba san ba Allah da ganin to ai kamata yayi masa aya anan yau gaskiya abu yayi kuma